Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen TikTok da mutanen Kannywood, lallai yanzu duniya ta gane, duniya ta gani, kuma duniya ta sani, kuma duniya tana gani. A cikin wannan abu biyun nan suwa suka fi son talaka, da Kannywood da TikTok. Duniya ta gani kuma duniya ta shaida. Suwa suka fi son talakawan ƙasansu, wanda dai gashi nan dai yanzu haka fafatawan da ake yi kenan. Kuma alhamdulillahi dai in dai za ka yi adalci ba sai an faɗa ma ga waɗanda suka fi son talakawansu ba. Gashi nan dai wasu shinkafa ake raba musu, suna faɗin ba wani adalin shugaba ko ba wani lokacin da aka zo ya fi wannan, kuma gashi nan lokacin ne ake kashe mutane a ko'ina. Kai jama'a, da Allah ku yi wa kanku adalci, ku yi wa mutane adalci. Ba za ka ji ana magana ana kashe mutane ba, amma za ka ji ana yaba mai kashe mutane. Kai jama'a, gaskiya ‘yan wancan masana'anta ku canja, wallahi ku canja, wannan ashe ku ba duk abin da kuke ba don talaka kuke yi ba, don kawai kanku kuke yi. Kai ina, wallahi da a Kannywood wallahi akwai jarumai na da yawa, amma wallahi yanzu ina na watsar da su wallahi, saboda ba sa kishin talakawa, ba su da kishin arewa, ba su da kishin kansu, ba su da kishin talakawa. Aljihunsu ne kawai kishinsu. Ka duba dan Allah da Annabi, yanzu wallahi yanzu mun gano ku wallahi yanzu mun gano ku. Ba uban da za ku ƙara tallatawa, wallahi mu yarda ba. Idan mun ga kuna tallata mutum da mun san kawai mutumin banza ne, ba za mu yarda mu zaɓi wanda kuke tallatawa ba. Ina wallahi mun gano ku wallahi mun gano ku, ba za mu zaɓe ku ba. A'a, daga faɗin gaskiya kawai, daga faɗin gaskiya kai ina, daga faɗin gaskiya kawai sai a sha sai zagi. Kai yan gane, Allah ku canja. Amma dai na je wasu yan gane din, waɗansu daga ciki, waɗansu sun barrata kansu da wannan, amma fa gaskiya waɗanda suke da wannan suna da yawa masu wancan ra'ayi. Kai jama'a, gaskiya abale, ka zub da mutuncinka wallahi, ka zub da mutuncinka. Maimakon da aka maka nasiha, maimakon ka ɗauka kuma sai ka biyo da ashar da zagi da cewa za ka jakantar da mutum. Kai, amma ka ɓata wayonka wallahi. Da ina bibiyan ga, amma kai na yi asarar lokaci na wancan lokacin. Allah ya kyauta, Allah ya shirya ku, Allah sa ku gane ba kan gaskiya kuke ba, ku dawo kan gaskiya. Duk wani abun da ake yi, ban taɓa jin kun yi maganan akan ana kashe wani ba, amma sai gashi an raba muku shinkafa kuna cewa Allah ya saka, ana kashewa kuma ba ku ce Allah ne ba. Kai gaskiya ku canja wallahi, ku canja. Wannan ba ɗabi'an musulmi na ƙwarai bane, gaskiya. Ana kashe ma ɗan uwa amma baka damu da kashe shi da ake ba, amma dai ka damu da ɗan buhun shinkafa da za a baka. Allah wadare na kai lalace, wallahi Allah wadare. Wallahi ban ɗauka haka kuke ba, wallahi tallahi. Kai amma wallahi kai gaskiya kun ɓata wayonku, wallahi kun ɓata wayonku.